Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wani fitaccen jarumi mai suna Jarumi Adam A. Zango, kuma bugu da ƙari za mu yi maganganu akan wani fitaccen mawaƙi mai suna Naziru Sarkin Waƙa. Bugu da ƙari maganganun namu ba su tsaya nan ba, za mu ƙara tattaunawa akan wani fitaccen jarumi mai suna Ali Nuhu. Sannan za mu yi maganganu masu ɗimbin yawa akan mata wanda suka ƙunshi cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Ba komai ne yasa za mu yi maganganu akan waɗannan fitattun jarumai ba, sai wasu dalilai masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kun san su, musamman ma ɗimbin masoya da suke bibiyar mu kuma suke bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Mafi yawancin mutane suna yawan turo mana kukansu da koke-kokensu, ba don komai ba sai don cewa har yanzu ba a ɗiban sababbin jarumai a cikin wannan babban masana'anta. Wasu da yawa sun kasa fahimtar cewa ba kowace hanya mutum yake bi yake shigo a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai ba. Haka ne yasa waɗannan manya-manyan jarumai mata da maza suka zauna suka tattauna domin magance wannan babban matsala ta shirya fina-finai. Musamman ma ga waɗanda suke yawaita kiran mu a waya, wasu kuma suke yawaita yi mana magana a WhatsApp kan shiga cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Wasu har yanzu sun kasa fahimtar cewa ba ta kowace hanya ake bi ake shiga wannan babban masana'anta ba. Dole sai ka samu wani babba ko wata babba mace ko namiji wanda zai tsaya ma a wannan harka, kuma dole sai ka tabbatar ka siyi fom ka cike a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Bugu da ƙari sai an samu amincewar mahaifiyarka ko mahaifinka, an son samu ne a samu amincewar su baki ɗaya. Idan kuma wasu daga ciki sun rasu ko kuma mu ce iyayenka sun rasu, to dole sai an samu wani babba daga cikin family ɗinka wanda zai riƙe alƙawarinka, ko mu ce wanda yake kula da kai a cikin shafukansa na koda yaushe, wanda ya zame kamar uwa kuma uba a cikin shafukanka. Dole sai mun yi magana da shi ya tabbatar mana da cewa ya amince, sannan hakan ne zai ba mu dama domin mu amince ma wajen shiga harkar fim ɗinka, musamman ma ɓangaren mace ko kuma ɓangaren namiji baki ɗaya. Domin akwai waɗanda da yawa sukan zo inda muke domin su ce za su yi wannan harka ta shirya fina-finai ba tare da amincewar mahaifiyarsa ko mahaifinsa ba. Kuma mafi yawancin wannan matsalar mun fi samunta ne daga ɓangaren mata. Musamman ma matan da suke shigowa duniya ga waɗanda suke faɗa da iyayensu, wasu kuma su faɗa da mazajen aurensu, sai su ebo ƙafa su taho kansu tsaye su taho gurin ɗan fim. Wasu a matsayin cewa zai sa su a fim, za su dinga harkar fim. Bai san da cewa duk wanda ya kuskura ya ɗauki wani namiji ko ya ɗauki wata ƴa mace, musamman ma ga ƴa mace ta yago cikin, ya kuskura ya sata a cikin harkar fim, ya sata a cikin harkar fim ɗinsa ba, ya sani cewa yana tattare da matsala, kuma a koda yaushe gwamnati za ta iya hukunta shi domin ya ɗauko mace ya kawo ta harkar fim ba tare da amincewa iyayenta ba. Hakan ne yasa muke yawan fuskantar matsaloli masu ɗimbin yawa domin ɗaukan mace ka kawo ta harkar fim ba tare da iyayenta sun amince ba ƙaramar babban matsala ba ne. Sai dai wasu da yawa sun kasa fahimtar hakan. Akwai mata daban-daban da suke yawaita yi mana maganganu kan cewa suna so su shiga harkar fim, amma kuma sun kasa fahimtar mu. Haka zalika mu ma mun kasa fahimtar su, domin sun kasa fahimtar cewa fa ba zai taɓa yiwuwa mu ɗauki mace mu sa ta a harkar fim ba tare da iyayenta sun amince ba, kuma ba tare da wasu nata sun amince ba. Kuma wasu da yawa sukan shigo harkar fim ne ba don komai ba sai don su bunƙasa harkar su ta karuwanci ko kuma wata harka ta bunƙasa wata manufarsu. Sai dai kuma su sani cewa wannan masana'anta ta shirya fina-finai ba da komai take amincewa ba, ba za ta taɓa amincewa da gurɓata tarbiyyar ɗan adam ba. Haka ne yasa waɗannan manya-manyan jarumai suka zauna suka yi tattauna akan waɗannan fitattun mutane da suke ta ƙoƙarin su ɓata tarbiyyar wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai domin su ga sun magance wannan matsala, musamman ma ga waɗanda suke son shiga harkar fim da kuma waɗanda suke son shiga harkar waƙa. Wasu da yawa sun kasa tabbatarwa da cewa fa harkar fim ba harka ce ta yara ba, kuma ba harka ce ta karanta ba. Dole sai ka tsaya ka karance ta kuma ka san me kake yi. Bugu da ƙari an san inda za a ajiye ka. Idan har darakta